To masoya kamfanin Sultan masu tambaya akan fim ɗin Farabas na Rajasaab to za mu sako shi a ranar wannan Lahadi mai zuwa insha Allah. Jira ya kare musu a kallon indiya na Hausa fim Rajasaab wannan ranar Ladin za a kawo shi masu na faɗin duniya ko ina kake da inda kake to kana sauke indiya na Hausa fim. Ga muhimman tsarin da zan faɗi ma zan gaya ma kuma idan ka bi wannan tsarin zaka dinga samun kowane fim da za a sake shi. Rajasaab dai na wannan satin ne kuma wannan satin za a sake shi. To kun biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe da kusa da za ku dinga sauke indiya na Hausa fim. Kai tsaye wannan su ne fitattun fina-finan mu na ranar Ladi kenan na fasarar kamfanin Sultan kai tsaye kenan. Rajasaab fitattun fina-finan mu kenan wannan satin za a sake shi wannan Ladin matayu kenan. To daga duk mai buƙatar waɗannan fina-finan da ma dukkan wani fim da kake da buƙata ga nan banan na ajiye maka akan screen ɗinka kai tsaye zaka iya magana kan WhatsApp zamu ma bayani da zaka sauke indiya na Hausa fim da tsarin da zaka bi ka sauke indiya na Hausa fim a takaice ka biyo mu da kan wannan number waya kamar haka. Kamar haka dai a ko ina kake a duk inda kake wannan tsari yana baka damar da zaka dinga sauke indiya na Hausa fim kai tsaye da zarar an sake indiya na Hausa fim. Muna da Rajasaab wannan sati shine na musamman kenan fim ɗin Farabas kenan. To duk mai so ya kalle shi da duk mai buƙatar ma kowane fim da kake da buƙata ga nan ba nan ka tuntuɓe mu za mu ma bayani da zaka same shi kuma tsarin da za mu sa ka samu kowane fim da zarar an saki. To kai tsaye ku biyo mu da kan wannan rabuwa da ke kan screen ɗinku za mu muku cikakken bayani akan wannan tsarurrukan kuma ta yadda zaka sauke indiya na Hausa fim a ko ina kake a duk inda kake. To a biyo mu da kan wannan number waya to idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin to kar a manta a yi subscribe a yi like shine zai baka damar samun sababbin fina-finai da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki kamar haka. To wannan Ladin muna da zaɓin fina-finai a ɗau wannan number a mana magana kan WhatsApp ko kan Telegram duk wanda kake buƙata fim zaka iya magana kai tsaye akan WhatsApp ko kan Telegram a biyo mu da kan wannan number kan WhatsApp ko kan Telegram.